Nijar bai ƙara waƙa ba, wasu kuma sun gaskata lamarin. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken bayani dangane da wannan lamarin waƙar. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu dai mutane da yawa suna bibiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, musamman 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka sun ci alwashi akan cewa muddin Rarara ya sake ya shigo ƙasar jamhuriyar Nijar, to tabbas sai sun ga bayansa, sakamakon waƙar da ya saki ta cin mutunci ga shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Chani, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan waƙa. Duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar idan ya tsaya ya saurari wannan waƙa wacce ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ta cin mutunci, tabbas sai ya ji haushi, sakamakon yadda su suke kishin shugaban ƙasarsu, shi kuma ya zo yana kushe shi. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Rarara. Sai kuma aka ji wasu waƙoƙi suna ta yawo a kafofin sada zumunta, inda ake bayyana cewa mawaƙi Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, wato Abdurrahman Chani. Tabbas a halin yanzu Rarara bai wa Abdurrahman Chani waƙa ba, kawai dai mutane ne suke ta bayyanawa a kafofin sada zumunta, suke bayyana cewa ya yi mai waƙa. Amma a maganar gaskiya babu wata waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Waƙa ɗaya ya yi mai ta cin mutunci, baƙin mazambaci Chani. To wannan ita ce waƙar da Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ba su ji daɗin waƙar ba. Haka zalika wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da waƙar. Kuma kai ma mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa baka ji daɗin wannan waƙa ba. Haka zalika na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da irin hukuncin da kake gani za ku ɗauka a kan Rarara idan har ya shigo cikin ƙasar Nijar sanadiyyar waƙar da ya yi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani, waƙar cin mutunci. To mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da kare mu a duk inda muke, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo, domin jin ta bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.